Masu faɗin ƙarya ne zancen banza yau an daura. Wai tale ko ta koma masu faɗin hakuri musu gora. Yar manuniya ta nuna waƙar amarya ni zan dora. Ango ya kira ni ya ce min waƙar bikin sai zai rera. Huseni ke yallo ka zama angon maman momi. Murna da taho ta kuma batun yin kari. Ango da amarya kun yi kyau shigar ku akwai tsari. Kamshi na turaren kunshi yake tashi a gari. Bikin nan ba ƙarya dole ne alfahari. Yau ne mu taka rawa gobe sai mi dan zikiri. Ina ango da amarya Huseni ka tara gayya. A bikin nan dai ba ƙarya da amaryar ka mai tarbiya. Shawara zan baki amarya, ki kula da mijinki amarya, shine jigonki amarya, me na kaunarki amarya, babu mai taba ki amarya, sai kare haƙi amarya, ki kula da abinki amarya, karka wata ziga ki amarya, ta kai ta baro ki. Shawara na baki maman momi ki kare rike angon ki Huseni. Kin ga kin dacen angon nan na ki bashi da wuri, me kyawawan halaye Huseni bashi da rai. Zai kare haƙinki duka da gaske. Huseni ango zo ka ji ga shawara zan baka. Ka rike matarka da gaske amana ce aka baka. Na san ka da halin kirki Huseni bani da shakka. Komai in ta nema a gidanka ka bata. Yanzu ta zamo taka Huseni ango, tunda ka biya sadakinta Huseni ango, ka kula da duka haƙƙinta Huseni ango, da abinda ta so ka yi mata Huseni ango, abinda ba ta so kar ka yi mata Huseni ango, tunda tana san ka da gaske Huseni ango, bakin ciki na ranta wanke Huseni ango, tunda akan san ka ta dage Huseni ango, in ta fushi ka yi mata wake Huseni ango, na san ba za ta yi maka zinde ba.